yau kissa da mun ka zo muku da ita ce kissa da ta shafi shedan da fir'auna. Akwai wani lokaci wanda shedan ya zo a bakin kofa gidan fir'auna, ya buga kofa kokokok, sai fir'auna ya ce waye ya shigo, ya sake buga na biyu kokokok, sai fir'auna ya ce wane ya shigo, ya sake buga na uku, shedan bai shigo ba kuma bai magana. A karo na uku sai shedan ya ce masa da kai Allah ne da ka san wanda yake bugun kofa, saboda ka san me yasa shi dage wannan magana, saboda fir'auna yana kiran kanshi Allah a wancan lokacin. Ya ce masa da kai Allah ne da ka san wanda yake bugun kofa. A lokacin da shedan ya shigo sai fir'auna ya ce masa zamna, da ya zamna sai ya tambaye shi shin da ni da kai wanne ne a cikin ban kasa ya himu zama la'ananne da kai shedan. Sai fir'auna sai shedan ya ce masa mahasadi, tabbata mahasadi, saboda hasada wanda yake hasada yana yaki ne da ubangiji. Idan kana ganin kana hasada da wani bawa daga cikin bayan ubangiji, abun da Allah ya bashi na ni'ima ko wani abu, to kashe ka roki Allah ya baka mana. Mai hasada tana lalata maka duka abun da kake so da duka abun da ka tara, abun da ya shafi na arziki na duniya da na lahira gaba daya. Hasada tana kona su ne.